أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka wato mai nasara alfalaki tv ina yi wa kowa barka da wannan lokaci kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi kuma ina yi wa kowa barka da wannan wata mai albarka wanda muke ciki. Allah ubangiji ya karba ibadunmu albarkacin sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abinda na zo maku da shi a wannan lokacin wato shine sirrin samun jalabi wato sabulun samun kuɗi insha Allah tabaraka wa ta'ala, saboda abin da ya sa muke so mu sake irin waɗannan asirarai na jalabi da sauransu saboda hidiman sallah insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan sabulun na jalabi insha Allah idan ka yi wannan sabulun zaka sha mamaki yadda zaka ringa samun alkhairai cikin yardan Allah. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su insha Allah tabaraka wa ta'ala zaka iya yi mana magana ta WhatsApp ko ka tura mana sako ko ka kira mu kai tsaye don neman bayani yadda tsarin yake. Abin da muke bincika game da taurari wato shine wani irin aiki ko wani irin sana'a ya fi dace da kai ka yi don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, kuma da abubuwan da taurarin ka ya kumsa, da abin da ya kamata kana yi kuma da abin da bai kamata kana yin sa ba don samu ci gaba a rayuwa. Insha Allah za a yi maka bayanin taurarin ka dalla-dalla da yardan Allah. Idan kana da bukata sai ka shiga profile dinmu ka dan number wayan mu, zaka iya tura mana sako ko voice message ko sako ta WhatsApp ko ka kira mu kin tsaye. Allah ban ya samu dace. Kuma ina waɗanda suke son shiga makarantar falaki insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu dauka sababbin ɗalibai na ilmul falakiyya. Wato muna da hajjuwa guda biyu, akwai falaki na farko akwai na biyu insha Allahu. Idan kana bukatar yin karatu tare da mu, kofa yana a bude insha Allahu. Kuma duk wanda yayi karatu tare da mu insha Allahu, idan yayi falaki na farko da na biyu sai ya san duk abin da ilimin falaki ya kumsa cikin yardan Allah. Allah ban ya samu dace. In dai kana da bukata zaka iya shiga profile din mu ka dau number wayar mu ka yi mana magana ta WhatsApp ko ka tura mana sako insha Allah, ko ka kira mu kin tsaye dan neman bayani yadda tsarin mu yake. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Kuma kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kin tsaye. Idan muka saka a yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo sun fana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka aikata wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun wato namijin goro masu kyau. Namijin goro masu kyau guda 12 zaka samu. Idan ka samu wannan namijin goro masu kyau guda 12 sai ka samu ganyen bini da zugu, akwai fari akwai ja. Zaka samu farin wato zaka je ka cire guda 12 cikakke wanda bai bule ba. Sai ka duba ganyen ka tabbatar bai bule ba, ina fatan gane, kuma bai yage ba. Zaka samu guda 12, sannan sai ka je ka kara samu jan bini da zugu, jan bini da zugu, domin akwai fari akwai ja. Sai ka kara samu jan shi ma wanda bai bule ba kuma wanda bai yage ba, ka samu guda 12. Bayan haka sai ka koma gida, sannan sai ka zuba shi a cikin turmi ka dake su sosai. Za ka samu jan kanwa. Idan ka samu wannan jan kanwan shi ma sai ka raba shi gida 12. Da baki ɗaya wannan abubuwa guda 4 nan sai ka zuba shi a cikin turmi, sai ka dake shi sosai, ka dake shi ya zama lukui sosai. Sannan sai ka samu sabulun Ghana sai ka zuba shi a kai, sai ka kara dake shi. Idan ka kara dake shi duk ka karba su duk ka haɗe shi duk ya haɗe sosai, ka dake shi duk sun haɗe sosai da garin maganin, sai ka zuba shi a cikin farin roba. Ana wanka da shi da safe ne insha Allah tabaraka wa ta'ala. Zaka sha mamaki yadda harkokinka zai bude da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai.
duk wanda yake so har alamarin wato harkokin kasuwancinsa ya bude ya dinga samun manyan kuɗaɗe da Allah ya aiwatar da wannan sirrin, insha Allah zai yi farin ciki da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya bamu sa da nasara. Ana muka kawo karshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abun da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntube mu a nan ba mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka da Allah, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zuwa ku tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya karba ibadun mu, kuma Allah ban ya sanya mu a cikin waɗanda za a yin ta, a cikin bayi waɗanda za a yin ta cikin wannan wata mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.